Falele Dorai mi kake so? Mata aure nake bukata. Wace kala? E kikkiawa. Amma sai dai mu tafi kasana, ka san Kano ba mata aure. Ai ka san Katsina garin yan sanda ne. Kana nufin ba za ka je ba kenan? Ai dai wahala. To shikenan bari mu tafi da Gwanja. Wayo! Kai da wasa nake maka, na san ba za ka iya zuwa. Da iri. Ina bosho. A'a, me haka kuma? Bari in sha wiwi na in koma gefe in yi shu. What?